Fatima salamullah bisa da Rasulallah abin zabi na rahmani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube alai har sahabbansa ka sa zuriya da matansa da masu biyar addininsa da dukkan masu begensa da dukkan masu imani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube na roƙonka ya rabbi mu'ini na ya hazbi ka sa haske cikin ƙalbi gaban ikon yabon kutubi mumitin kauni Tijjani ala ya sahibal fasi amai kadamai alar rasi ala ya shehu nibrasi ka dubo zuciyar kasi da haskaka da nurani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube gaban madadinka ya kudubu a ya sheki ka wujar zagu ga zaki na a yaye ku ka zanin zo cikin sabo waɗanda ka bin ka Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube a domin rabbi ya baka yawan falala yake beka da katmun auliya duka ba ka tafi a bayanka da zai cika ali irfani ba kai ne ka tamu ba shaka ashe kuma talikai duka ba babu ba wanda ya san ka ba sai muku tare kakanka habibin layi adinani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube karamomin ka na da yawa kai fa ba su gidayewa ayyawa fa ba ni ya suniniwa ba domin na ji kama da yawa su kan ji mauta ya kazani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube da wanda ya gan karan juma'a da ran lisinai ne na jama masoya tsere da tasa ya samu shiga cikin jama'a su je jannatin ridwani salatul fatiha an baka da jauharatul kamalu duka kaza asma'u maulaka rasulullahi ya baka ina ya kamar ka Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani ya shehu Tijjani na zo ka dube yana cikin karamunka a yashi gumma an baka ka cece mutan zamaninka gare su yi sabi
babu duka su je jannati rahmani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube ni. Karni guda fa an baka tamanin shekarorinka da yan gishirin a bayanka. Ashe na yi roƙonka ka sani cikin su ikiwani. Kazalika mun ji an yi faɗi gare ka shehu faltuɗi, kama da biladu an ka faɗi, kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai mulki Sulaimani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube. Zalika auliya duka kai ne shugaban su duka, su sha madadin suna ji duka, wurin ka su zama a bayanka. Wa'atal kutubu kailani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube. Fadar kadama ya hatani tijani, abin fanufa ga Jailani, mutanen nasa zamani fa kai ko kullu asmani. Adan haka auliya duka su kayyo sun kuyo gunka, suna neman biyudinka, bani ma na fake gunka, isan madadi da faidani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube. Dan an taro ran mashar a ranar zaka hau mimbar, kana kamshi kamar angar, yana haske kamar na fadar, ana nuno ka tijani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube. Muna nan du'a damanka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban mu duka, a can duniya fa mu duka. Waliyin lahi tijani. Kai fa mu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, dariƙa ba kamar tamu, ana wuri kamar namu, kai fa babu kamar ka tijani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube. Jani ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu wurin Allahu maulanmu, shadidil kare ramani. Ya shehu tijani, ya shehu tijani, ya shehu tijani, na zo ka dube. Ka roƙi rasulu kakanka, lamunce ga 'ya'yanka, da zalika har jikokinka.
mabiyanka san yarda ta kakanka ba duka su samu cetonka kazalika du masoyanka su san mutuwa da imani ya shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani na zo ka dube dan sun je makwancinsu kamar sun je gidajensu ba su ga kowansu da su lallai zai je su ya ba su jawabu ikani ya shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani na zo ka dube dan an tashi ran tashi kai da annuri muke tashi muje kamshinmu na tashi muna tafiya kamar mashi ba koko maganai rani su je su gurin su radiko su ƙetare lamatan na jiko kamar doki idan ya sako ba koko ma a kafa duku su je su ga darir diwani ya shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani na zo ka dube dan an zo biyar bashi su zam inuwa ta al'arshi zauna cikin ta ba tashi ba sai hasken su ke tashi a domin bumbi tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani na zo ka dube a nan su ba a neman su idan kuma an ka neme su ta'ala za ya fanshe su ba a taɓar ibadunsu walakin fadlur rahmani su gangara na harir diwani su sha kasan waje zani sun sha babu zamani su je su ga babu rayyani a tare da shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani na zo ka dube sam aljanna sai ni'ima a tare da sayyidul umma rasulallahi mai rahama a tare da wanda ya yi kasama ga alillahi tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani ya shehu tijjani na zo ka dube ana ya shehu tijjani ana ya khatamu irfani an zo ga husbani da masu biyar ka sanya ni ina a cikin su tijjani idan an ce fa wane ne da yin waƙar kuce ni ne Isma'il ni ba auta ne ga kubara ga tijani ga kubara ga tijani ya shehu tijani ya shehu tijani ya shehu tijani